Bakandamiya TV. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna dauke da fitattun hotunan jaruman Kano waɗanda suka taba zuwa Dubai. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura muku.